Bravo Master. Ni haka matan gida ku miƙe mu yi wasa, taimaka ho ganin ki in har da irinsa. Na ga rago yana ta shelar a ta yasa, ko ba tambaya gwani shi ke da gasa. Da su yarda ko ma su ki yarda, kai ko su amince kai ko ma kar su amince, sai biki ya amsa bikin biya zaka gabanta. In ba yaya baki ba karki ya bashi, in ba saurayin ki ba karki kula shi, kuma in ba mijinki ba karki taba shi. Kam kirge mijinki sanya shi magatarki, yar uwa zai iya kwatuwa ta sauki a kiyaye. Allah bani zan ba wa iyaye, na san martabar abokai da gawaye. Allah karka bar idona da hawaye, kar in sha ruwan jini kar na yi maye. In daga ɗan duma ba zan mance guna batun da burinsu na ɗaura bai wuce mai ya sake ba. Ko a hana mu a ko kar a hana zama na mata da kiɗan da Gwanja ba za ya rabe ba. Balbe na bisaniya karki bukarya, ita ce nasarar ki kar ma ki musanya.